Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannenku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da manyan fina-finai a kowane lokaci, a wannan karon mun kawo muku da wasu manyan fina-finai wanda za su fito daga kamfanin Sultan kenan. Sannan ɗan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribe, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da manyan fina-finai za ku dinga samun su a kowane lokaci kenan. Wannan fina-finai za su fito daga kamfanin Sultan, za su fito ne a ranar Lahadi wannan mai zuwa idan Allah ya so ya yarda. Sannan ga duk masu buƙata za su yi mana magana akan lambobi wanda muka ajiye muku ga su nan kamar yadda muka saba ajiyewa a kowane lokaci. Muna da group ta BIP, ga masu tambaya ina group wannan bidiyo da kuka ga yana wucewa na kusa wannan kamar hotuttuka, to haɗe yake da fina-finai na Indiya Hausa na wannan sabuwar shekara da waccan shekara wadda ta hita da shekarun baya. Insha Allah wannan shine group tamu ta BIP kamar yadda kuke gani gashi nan yana wucewa ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah a kowace ƙasa kake, a kowa ina kake, muna saka ka a cikin wannan tsari namu na BIP, wanda za ka yi rijista, za ka yi depo a saka ka a ciki. Za ka samu duk wani fim na Indiya Hausa da kake ganin post da shi a TikTok, a YouTube da sauran wurare daban-daban. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana bisa lambobi guda biyu kamar yadda muka saba ajiye muku. A yau ma za mu ajiye muku su kamar yadda muka saba insha Allah. Wannan fina-finai manyan fina-finai ne wanda za su haska a ran Lahadi, kuma na manyan jarumai ne wanda suka yi su ga su nan guda 3 ɗin nan. Don haka kada ku bari a baku labari, ma'abota kallon fina-finai na Indiya Hausa, kada ku bari a baku labari. Ga masu buƙatar shiga group ga lambobi nan za su iya mana magana domin shiga group. Insha Allah muna da group ne na Telegram ba na WhatsApp ba, Telegram ne muke amfani da shi. Lambobin da za mu ajiye muku za ku iya samun mu a WhatsApp, a TikTok, a Telegram, a Snap, za ku iya samun mu a kowane shafi na social media, haka za ku iya samun wannan lambobi namu insha Allah.